Saƙon gwamarmaya da kishin ƙasa ga dukkan dan Nijar. Assalamu alaikum ya ku yan uwayen Nijar. A halin da muke ciki yanzu, bayani ya fito fili. Nijar tana wani mataki na tarihi inda makomarmu take hannunmu. Maganar kafa kwamitocin sa-ido ba kawai wani makayi ba ne, wajibi ne kuma matakin rayuwa ko mutuwa ne ga 'yancinmu. Me ya kamata mu sani game da sojan baƙa da 'yanci? Samun cikakkiyar sovereignty ba abinci ne mai sauƙi ba, ba baki kawai ake amfani da shi a samu 'yanci ba, yana buƙatar juriya da ƙoƙari. Dole mu kasance a shirye don fuskanci ƙalubale. Sadaukarwa ba abin da ake samu nagari ba tare da an bayar da wani abu ba. Aiki dubu. Lokacin bagana ya kare, yanzu lokacin nuna kishin ƙasa ne a aikace. Mu daina hayyaniya mu koma ga aiki. Ya kamata mu sani, muhawara mara amfani a fada ko a shafukan sada zumunta ba za ta kare mu da maƙiya ba. Maimakon bata lokaci wajen gardama, wayar da kai. Idan kaga dan uwa bai fahimci halin da ake ciki ba, yi masa bayani cikin hikima da natsuwa. Haɗin kai. Duk inda kake, ka zama idon jami'an tsaronka. Gudumawar kowa tana da daraja 100%. Tsaftace zuciya. Mu cire bambance-bambancen siyasa ko na yare, Nijar ta ce gare mu. Haɗin kai shine ƙarfinmu, rabuwar kai kuma shine rauninmu. Mu dage da addu'a, mu dage da sa-ido, kuma mu mara wa junan baya. Tare za mu kai ga nasara, kuma Nijar za ta ci gaba da zama abin alfahari ga dukkaninmu. Tare za mu yi nasara.